yadda ya tabbata matar Abdullahi bin Mas'ud tana da kuɗi kuma tana ba mijinta zakka. Allah ya ba mu mata masu kuɗi da za su rinka ba mu zakka. Yar kasuwa mai kuɗi kenan. Wannan ta ce ina da tambaya game da sallar nafila da ake yi da daddare. Shin da Allah mala idan na zo yin sallar nan zan rinka yin sallama ne a kowace raka'a ta biyu ko kuma sai na gama iya raka'a da zan yi kafin na yi sallama? A'a, duk raka'a biyu sai ki sallama, duk raka'a biyu ki tahiyya ki sallama, duk raka'a biyu ai tahiyya ai sallama. Haka annabi faɗa hadisin Bukhari, salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu ne mutum ya rinka yin biyu yana sallama. Idan ya ji tsoron alfijir zai riske shi sai ya guda ɗaya sai ya sallama. So biyu ki sallama. Idan kuma kina so za ki iya haɗa hudu, ki haɗa hudu zama ɗaya ba zama biyu ba, raka'a hudu zama ɗaya sallama ɗaya, sannan raka'a hudu zama ɗaya sallama ɗaya. kin ga kin yi sallama biyu, raka'a 8. To sai kuma ki zo ki haɗe raka'a 3 shafa'i da wuturi, raka'a 3 sallama 1. To kin ga gaba ɗaya sallar asham ɗinki gaba ɗaya kin mata sallama nawa? 3. Wannan ya halatta kamar yadda riwayoyi sun zo. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya yi bayani nau'i na wuturin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kuma malam zan rinka karanta tahiyya a kowace sallama? Mana aiwa, in dai za a yi sallama ai sai an yi tahiyya. Wai ko sai a zaman ƙarshe? In dai kin zauna zaman tahiyya sai kin yi tahiyya. In dai kin zauna za ki sallama sai kin yi tahiyya. Allah ya taimake ki, kuma ina baki shawara ki shiga islamiyya da Allah. Bayan azumi ki je ki shiga makarantar islamiyya, ki rinka zuwa makaranta, don wannan tambayar taki ta 'yan firamare ne ko ta 'yan nursery school a addini. Wannan ta ce assalamu alaikum malam, jiya na ji ka yi magana akan mutuwan yara. Mutuwan yara ma'ana mace ta rinka haifan ɗa ba da rai ba, kullum in ta haihu to dan zai zo ba rai, shi take nufi. Ta ce malam ni ma ina haihuwa amma su sai sun kai shekara 2 suke mutuwa. Yanzu haka malam sau 3 yara na suke rasuwa, da sun kai shekara 2 sai su mutu. Ta ce yanzu haka ta haihu tana da ɗa ko ɗiya ko wata 2 ba ta yi ba. Malam ka taya ni da addu'a Allah ya bar mini. Ubangiji Allah ta'ala ya bar miki wannan ya taki. Allah ya sa ta wuce shekara 2, ta yi shekaru da yawa. Akwai ƙaddara wanda haka Allah ya rubuta, ya ƙaddara, wato abun sai ya zo haka yaran su rinka mutuwa a wannan yanayin. Wannan yana iya faruwa. Akwai kuma gaskiya na shedanu. Akwai wanda shedanu ne suke da tasiri akan wani abu. Na'am, sai da yardar Allah, amma dai ya kamata a bincika ko tsakanin ki da mai gidanki ko gidan naku, ko kuma ke din kina da shafan aljan. Wasu da an haihu sai su kashe 'ya'yan in ya zo da karar kwana. To amma dai addu'a ita ce maganin komai. A koma ga Allah, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsayar miki, kuma Allah ya bar miki wanda za su gaje ki. Wannan ta ce assalamu alaikum malam, ina cikin tashin hankali, in na yi aure sai ya mutu, kuma babu fada babu komai. Yanzu na yi aure sau 2 amma fa babu daɗi. A yanzu haka ina gidanmu, aure ya mutu.
kuma muna son junanmu da ni da mai gidana, amma ban san me yasa ba mijin kawai sai ya tsane ni. don Allah malam ka taimaka ka min addu'a. Kuma haka kawai wata rana sai a ga ina ramewa, wani lokacin kuma haka kawai sai a ga ina ta yin ƙiba da jan ido. malam ina maka fatan alkhairi. To wannan yar uwa dai tana cikin wato garari. Na farko auren baya zama, kuma waɗannan abubuwan da kika faɗa alamu ne na cewa akwai shaidanu a tattare da ke. Haka kawai wata ranki kiba, haka wata ranki jan ido, wata ranki rame. Ya kamata ki samu malamai masana ki musu bayani, ko kina da shaidanu a tattare da ke, watakila suke kashe miki auren. Yanzu ta ce ta dawo kuma mijin yana so, ita ma tana so, to me ya dawo da ke gida? Wannan mata ai mata addu'a Allah ya yi mata wannan bala'i. Ki yawaita karatun Qur'ani, ki yawaita zikiri, ki yawaita salatin annabi, ki yawaita tuba. Kuma akwai buƙatar ki zauna ki nutsu, dan auren in yayi miki yawa matsala ne. In mace ta yi aure da yawa to ba ta yin farin jini. Kowa zai ji tsoron ki ne, ba za a rinka zuwa gidanku ana neman ku ba. Tunda dai ana neman ki ba, tunda yanzu kina gida, to kar ki bari auren nan ya mutu. A je a ba wa mijin haƙuri, tunda kuna son juna, a ba shi haƙuri. Idan mahaifiyarsa ne a gidan, a je a ba ta haƙuri. Ki haƙuri, ki lallaba, ki rufe asirin kanki, ki koma gidan mijinki. Da wannan Ramadan din a ce mata ba ta gidanta a wannan watan Ramadan din, Allah ya kiyaye. Malam barka da warhaka, ga tambaya ta. Malam na kai tsawon shekara 3 ina jinya, an rasa gane me yake damuna. Mun nemi magani har sau adadi da yawa ba mu dace ba. Malam kuma ana dinga nuna mun gawa, za a sa ta a cikin kabari in na kwanta bacci, kullum sai a ta nuna mun gawa, kuma sai a rinka cewa wai za a kashe ni, kuma ba na iya yin bacci. Kuma ciwo ya kama ni, ya mai da ni kamar an babbake ni, na yi baki kirin, na rame, kuma ba a bari na ina yin addu'a. Idan na fara addu'a sai a dinga ce min shi Allahn ubana ne, kuma a rinka sa ni ina shirka. Malam dan Allah a taya mu da addu'a. Wannan ita ma baiwar Allah ko shakka babu aljanu ne a jikinta. Gaskiya ku dai garin nan Allah ya muku ni'imar aljanu. Yawanci duk shekara sai an samu mata masu matsalolin aljanu. To matsalar ku shine ba kwa yin addu'a, ba kwa yin zikiri, sai kallon fim, sai jin kiɗa a waya, ba salati in za a kwanta bacci, ba a karatun ƙur'ani, sai kaɗan daga cikin. Duk macen da ta gayyatar wa kanta irin wannan rayuwar, to magana ta gaskiya za ta sha wahala. Yawanci yanzu wannan duk tambayoyin da muka duk shedanu ne, duk aljanu ne. Sai fa kun tashi kun yi da gaske fa, ku kama Allah, Allah ya tsare muku mutuncinku da darajar. Allah ya baki lafiya, ki samu malamai da suke da ilimi akan harkar ruqiyya da harkar maganin aljanu, ki neme su su baki addu'o'i. Idan kina nan da ita da wannan matar da waya, za mu kawo muku addu'o'i da ake kawo duk shekara, sai a yi photocopy ku je ku rinka karanta. Insha Allah zan kawo su, sai a san dabarar da za a yi ya shiga hannunku. Akwai addu'o'i da zan kawo in Allah ya sa da a buga su a yi photocopy, ki rinka karantawa. Ana karantawa a ruwa, ana sha, ana karantawa haka kawai bayan salloli ko da daddare. Insha Allah za a samu waraka in Allah ya sa da zaki warke. Amma ki sani cewa wannan matsalar taki shedanu ne a tattare da ke birjik. Allah ya bar wa kansa sani yawansu. Allah ya baki lafiya. Wannan ta ce mahaifiyata ta rasu, ta bar kuɗi da yawa
amma ba a raba gado ba, sai ɗanta ya ɗauki kuɗin ya haɗa da nashi yana kasuwanci, sai bayan shekara ɗaya shi ma ɗan sai ya rasu, kuma yana da yara biyu da mata. Ana so a raba kuma ba a san nawa ya bari ba, kuma ba a san nawa maman nasa ma ta bari ba, kuma a haɗe suke. Malam yanzu ta ya za a raba kuɗin? Allah ka sa mu dace, amin, a tashi lafiya. Tunda kuka saba wa Allah kuka yi son zuciya, ai za ku ga ba daidai ba. Yanzu shi ma gashi nan ya je ya yi ɓarna, ya yi kuskure. Wa ya ce maka idan an mutu ba a raba gado ka je ka ɗauki kuɗin mutane na gado ka je ka rinka kasuwanci da shi? Kasuwanci ne yana iya karyewa. Da zarar mutum ya mutu ana dawowa daga binne shi kawai a zo a fara lissafin me ya bari a raba, a ba kowa nasa, kowa nasa a bashi. Idan ma akwai yara ba za a ba su ba, to a rubuta, lauya ya saka hannu a ce kuɗin yara kaza kaza yana wajen babbansu ko kawunsu, a je a sa musu banki, ko kuma a je a sai musu filaye, ko in kuɗin yana da ƙarfi a sai gida. Amma a ce mutum ya mutu a ƙi a raba gadansa, wai wani babban yaya ya ɗauka ya je yana juyawa. Ina ribar da ya samu ba ku sani ba, ina alherin da aka samu nawa ne? Kuma me yasa za ku bari ya je ya fara juya kuɗin gado bai gaya muku nawa ne kuɗin ba? To yanzu ga shi ma ya mutu, kuma wallahi sai Allah ya tambaye shi akan wannan rashin gaskiyar da yi, sai dai a neman masa Allah ya yafe masa kawai. To yanzu gashi nan ƴaƴansa ma za su zo su sa ido, su ma su ce kuɗin babansu ne. Yanzu kin gani an cakuɗa abin. Kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne mutum ya mutu wai babban yaya ko ƴan uwa ko baffa ko ƙanin uba, a'a kar a raba gadon nan, kar a zo a raba kai. In banda kai ga ka nan ne, Allah ne ya raba gado. Kenan yin abin da Allah ya ce shine raba kai? Haka Bahaushe ba Fulatani yake da wannan tunanin, wai raba gado wai yana raba kai. Wa ya faɗa? Rashin raba gadon shi yake raba kan. Yanzu ai kwa zo ku yi ta doke akan kuɗin tsohuwar ku. Waye zai yadda ƴaƴan yayansa su cinye masa gadon uwarsa? Yanzu gashi nan matarsa za ta zo ta ci gadon uwar, tunda ya tattare kuɗin ya je ya ɓoye su. Duk wanda yake da kuɗinsa na gado a hannun wani, a raba a yi rubutu, yawa a sa alƙali ya shaida ko lauya ya shaida kudinsa yana wajen wani ko kudinsa yana wajen wance, ko da karami ne. In ko mutum mai girma ne ya yi hankalinsa, a bashi kudinsa. Kasuwanci zai yi, gona zai saya, kiwo zai yi, noma zai yi, sana'a zai yi, duk abin da mutum zai yi, tunda kudinsa ne na gado aka mutu aka bar masa, a bashi kudinsa. Rashin addini ne, gargajiyanci ne, rike kudin gado a kirabawa. Ta yanzu wannan ya za su yi? Ni wannan fatawar ni na ma rasa me ma zan ce akai. Uwar ta mutu ta bar kuɗi, ba a lissafa nawa ne kuɗin ba, yayan ya ɗauka ya sa su a cikin jarin sai yana juya, shi ma ya faɗi ya mutu. Sai ku kiyasta kawai, a yi kiyasi, a kamanta kawai, ko a duba dukiyar a gani kawai, a raba ta gida biyu, a ɗauki rabi na uwarsa, rabi kuma nasa. In kun yi kuskure Allah ya yafe muku. Na faɗa na maimaita, ku daina bari in an mutu ba a raba gado, a rinka rabawa. Ko da ba za a kyakketa gidan ba, a raba, a sa takarda, a yi rubutu, kowa ya san kasansa. Matsalolin rashin raba gadon nan sun yi yawa wallahi, kuma son zuciya ne kurin. Haka kawai wani babban yaya ko wani baffa ko wani kanin uba sai ya zo ya mamaye, ya rike dukiya, ya kiya, ya hana a raba gadon, kuma a zo a yi ta mutuwa ana rikici. Babu dalili wallahi dai hana a raba gado, babu dalili. Kawai a raba, kowa ya san kasansa kawai. Ko wani ya zo ya rike shi kadai, a tafi a bar shi, daga baya bayan ya yi shekaru ƴaƴansa su ce ai nasa ne, matarsa ma ta zo tana kilemin. Wannan ba daidai bane. Wannan take cewa Allah ya ƙara basira, Allah ya saka maka da alkhairi. Menene wannan ka bani ne? Wai wannan tana cewa an yi magana akan hijabi a su ma'aikata ne na asibiti. In mun sa babba wani lokacin
jini yakan taɓa, to yaya sallar mu take in mun yi da wannan hijab ɗin? Ko ma'aikatan asibiti ne akwai saka hijabi a kansu, ko kuma akwai lullube jiki a kansu. Ku lura, shi hijabi ba dole sai wannan ɗinka wanda aka ɗinka ɗin nan ba, ko mayafi ne in dai zai rufe jiki, ya rufe jiki sosai, ko riga burum-burum haka babba aka saka jiki ya rufu, to ya zama hijabi. Idan kika je da mai girman jini ya taba, sai ki wanke jinin kafin ki sallah, ba ruwa ne? Ko kuma idan za ki aiki, a lokacin da za ki aiki, in wa mace za ki aiki kuma ke kaɗai ne, sai ki sa ƙaramar riga ki mata aiki, in za ki fito ki sa mai tsawo. Alhamdulillahi, da yawa daga cikin mata ma'aikata asibiti musulmi suna kwatantawa. Za ga wasu ma da niƙabinsu sun saka ɗan kwali ɗin nan mai rufe fuska da kafaɗunsu, rigar su gawun ɗin da suke sawa za ku ganta mai faɗi yalwatacciya, da takalminta da safa, ba a ganin komai a jikinta. Wannan hijabi ne mai kyau, tunda dai ba abin da yake bayyana na tsiraici a jikinki. So lalle yana kan ku rinka sakawa. Idan jini ya taba, a wanke jinin, sai a wanke jinin. Kuma jini na mutum ma ba najasa bane, ko da an yi sallah da shi, zance mafi inganci jini baya hana sallah, baya bata sallah. To amma dai kazanta ne, sai a wanke shi. Allah gane da mu. Ya Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa aljanna makomar mu. Allahumma a'izzal islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadakal muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.